إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون wannan zance gaskiya ne domin ni aiki na daura sarki siddi da kayan dokin sarki da dawakin sarki a nuna suke kuma an zo an same ni an ce mun zo nazo aka ce mun ana son a kirga kayan da suke ciki dan a gani muka kirga aka gani ne musu bayanin waɗanda suka bayar da kansu su suka zo suka ce a bayar ne musu bayanin waɗanda ƴaƴansu suka karba ne musu bayanin waɗanda suke nan muka yi balance da wanda daman shi ake bawa kaya ya kawo mun shamaki ana ce masa wada na jalu yace to daman sarki ne yace in mun kirga na ga sun cika in karbi dan mukulli in kulla gurin kuma ka tashi daga gidanka muka kirga kaya suka cika na bashi na taho gida na zo na ga iyali na ga abin da ya faru kuma ga abin da akai kuma amma an ce mu tashi amma bari in je dan nemi inda zan koma kuma Allah ya kawo mana abin da zan har yanzu haka matata tana nan a kwance jin wannan gararin da ya sami mu to amma misali akwai abubuwan da aka bayyana dalilin da ya sanya watakil akai batun cewa an karbe wancan mukulli daga nan ka inna lillahi wa inna ilaihi rajiun wato abinda ake fada ni ba a fadan wata hujja wacce za a ce ita ce ba amma ni na san kuma ba wani abu wanda za a kawo shi a ce gashi na laifi ne dani illa face ranar da gwamna ya dawo mun sai ruwa faro mun sai fiya wuta na dauko riga sabuwa a takarda na ce wannan ni nake son ba gwamna gwamna ya zo hucewa muka tare shi da hoton mai martaba sarki baba dan mu uban mu shi yake tun ina dan karami sarkin Kano Ado Bayero Allah ya gafarta masa da hoton muka zo gaban sa muka tsaya ganin haka yace a tsaya aka tsaya aka bashi fasta ta baba ya gani ya yi masa adda mu wannan da ya masa wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa tafi mana duk abin da zai bamu saboda haka nace Allah ya taimake ki ga riga burnar kaci zabe a gurin mai girma gwamna yayi mana wani abu wanda wallahi har duniya ta tashi bazan manta ba domin ka ba mai mulki a gurin ya sa koi amfani da shi ai wani abu ne wanda ya nuna maka 100% ya yadda da kai dan ba ka ba zai sa ba dan ba ka san bai san me a ciki ba wannan kadai na kwana da farin ciki kuma ni ba komai ne yasa ni wallahi na ba gwamna ba Allah na ji na ganin irin yadda ake shirye yadda za a yi a tade shi Allah ya tserar da shi mu a gaban mu ake yi a suyo shanu a yanka a ɗebo malamai daga wani gurin a zo a zaunar da su a basu guri musamman kai da randa ma aka ce gobe gwamna mutuwa zai wallahi ba sharri ba to amma wasu kuma ga Allah raya wasu kuma a gefe guda fadar ita mai martaba sarki ta maganta da cewa wannan matu da ake rade rade ne babu gaskiyar magana cewa an dakatar da kai to ai rade rade gani su san ai san san muryata sun san ni kuma gani ana zance da ni kuma ai zancen kariya ko abu tun da gani